Assalamu alaikum masoyana, sunana Fatima Isa, wacce kuka fi sani da Momi Anguwar Rimi. Kamar yadda muka gaya muku za mu je hutun sallah, domin dawo hutun sallah. Za mu ta kawo muku ayyukan masu ban nishaɗi a wannan tasha tamu mai suna N Husaina TV. Na gode masoyana, ina ƙaunar ku. Na manta ban gaya muku ba, shirye-shiryenmu da za mu kawo muku wannan yana da ban nishaɗi kuma ya bambanta da na baya. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da mu. Na gode masoyana. I love you. To jama'ar mu, kamar dai da muka muku alƙawari ne, mun tafi hutun sallah na wannan shirye-shirye da muke kawo muku a wannan tasha tamu mai albarka, wato N Husaina TV. Mun dawo hutun sallah kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye mu masu ƙayatarwa, masu nishaɗi, masu ilmantarwa a wannan tasha tamu ta N Husaina TV. Kada ku manta ku ci gaba da mana subscribing kuma ku kasance tare da mu, domin wannan karan akwai albishir mai tsananin tsoka. Dalili kuwa shine za mu kawo muku shirye-shirye da suka sha bamban da waɗanda kuka samu gani. Muna yin kuma soyayya. I love you.